ba za na bari ki ba, auren mu ba makawa, sai da irin saraina ni sai da ke zan yi zaman aure. Ba za na bari ka ba, auren mu ba makawa, sai da irin saraina ni sai da kai zan yi zaman aure. Auren mu ba makawa. Mama, an taɓa kallon ku an idan an ɗura miki ashar. To wallahi ina dab da in ɗura miki ashar. Idan har baki tarkata ina ki kin bar gidan nan bai. Jamila fa na san tana da haƙuri. Na san ta da haƙuri. Kar ka sake wata rana bakinka ya yi furta cewa ka saki Jamila, wallahi zaka ga bacin raina. Ka kuɗe na gida ka shirya ka sa kaya za ki kurin mutuwarka. Ba abin da za ka yi a rayuwa illa ka roƙi Allah Ubangiji ya baka mata irin mata ta Jamila. Dakata! Ni ba za ki taɓa raina min wayo ba. Ni ba ƙaramar yarinya bane, na san abin da nake yi. Ai da zarar namiji ya ce zai aure, shikenan mace ta shiga uku sai ya auro idan ya rena ki. Tashi. Ni za ka zo kana ma bacci? Ni ban yi bacci ba, ka yi bacci? Auren mu ba makawa. Ah, ina zuwa haka. Za ka matsa min wuce ko sai na mangare ka? A ba sai kin mangare ni. In ka isa ka sake ni yanzu, banza wawa mara zuciya kawai. An yi maka ka kasa. Me yasa ba za ka je ka tinkare mahaifiyarka ba? Ta gaya mata wannan matsalar da ke faruwa. Shi duk ɗan adam ajizi ne. Allah sarki. Wato kan ina mai roƙon Allah ya mallaka mu mata mai irin ɗabi'u irin na mataka. Tafiya da gwani mai daɗi idan gwanin na gaske ne. Cikin 'yar sakala soyayya ake sakala burin aure tsakanin masoya. A yi shi zaman lafiya ya wanzu, kasancewar da so yake ɗorewa. Daɗinsa kuma zama da masoya. Ga tambarin da ya zarce kiɗan gargajiya ko goge. Auren mu ba makawa. Sabo da juna, ni da ke mun yi ba misali. A ce mafarrake zai saka mu cikin wannan hali. Kuncin da zan yau yanayin bai da misali. Auren mu babu makawa, in akwai shi sai dai in ba ni ba raina. Ba za na bari ka ba, auren mu ba makawa, sai da irin saraina ni sai da ke zan yi zaman aure. Auren mu ba makawa. Showman Movie Ton shirin nasu Awwal Takwakiya shine ya shirya shirin. Ɗaukar nauyi Muhammad Showman. Jagoran shirin Faisal Kurata. Mataimakin mai bada umarni Musa Isa Muhammad. Bada umarnin shirin Saifullahi Sabzo. Auren mu ba makawa. Lalle gobe kiyama Ubangiji madaukin sarki zai tsaye da mutum da iyalinsa ya kuma tambaye shi ya ce wannan iyalinka ne, zai amsa iyali na ne. Za ce to kai mana bayanin wani irin zama kai da su, wallahi mutum sai ya amsa. Auren mu ba makawa.